masoya na maza da mata yara da manya kada ku sake a ba ku labari. Na ga rabin ciki na na tashi banga yake ba kuma. Lauya yazo alaka ka ya isa yanzu za a fara kuma yanda aka fadi za a yi wannan bidiyon akan jarumi Musa Yaro da Hamisu Breaker suna son Rakiya Musa Kusi to muna so mu ɗan ƙasar Niger mu yayin ta kananta ɗan gida guda muke mu zaba mata wanda yafi dacewa da ita Hamisu Breaker ko kuma Musa Yaro in na riga na amince maka kai din ne bazan cuce ka ba kuma bazan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba to yanzu zamu fara gasa tsakanin Musa Yaro da Hamisu Breaker zamu tantance mu gani wane ne zai nasara sannan mu bashi Rakiya Musa Kusi dan haka na samu gasar idan kai nasara nayi alƙawarin zan baka tambayar farko kai Hamisu Breaker ka san cewa kana son Rakiya Musa Kusi ko asari yanzu to kai kuma fa Musa Yaro kana son Rakiya Musa Kusi asoya ke na ke kira da muna so mu san wani jarumi ne zai yi nasara tsakanin Musa Yaro da Hamisu Breaker duk wanda yayi nasara shine za a ba auren Rakiya Musa Kusi in na riga na amince maka kai din ne bazan cuce ka ba kuma bazan canza maka ba bazan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba to baba ya gata tanka to wanda za a fara ma tambayar farko shine Hamisu Breaker ya isa a dakata Hamisu Breaker da menene kake tunanin sace zuciyar Rakiya Musa Kusi taji ko da yaushe tunanin ka dake yi idan ki ka amsa ni soyayya kuma zan gode miki uwar mu da ita sai godan da ba ta da gori ke sani kin ce gori ban da kewa zan rike a takaice dai da kalaman soyayya to madalla za mu rubuta to yayi kyau tunda da kalaman soyayya ba za ka yi rawa ko wasu abubuwa daban da kalaman soyayya za ka samu Rakiya Musa Kusi su kalamai guda uku muke so za ka yi ma Rakiya Musa Kusi wanda tana nan tana sauraron ku saboda a live video muke kowa yana kallon mu live yanzu muna jira kalaman waƙoƙi guda uku wanda za su ma Rakiya Musa Kusi daɗi muke so ka wuce da ukun nan san ki ba zan bari ba ko za a kai ni inda ba za na dawo ɗaya kenan sarakan da na ba ki tinda ba ki min ga wauta biyu kenan ashe da rai ne ke san ki jaruma ba da zuciyata ba uku kenan so gaskiya ne Da iya uku muka tambaya ba sai ka ƙara ba kana kokarin zarce inda ake buƙatar kafa mun ji kalaman Hamisu Breaker yanzu za mu karkata mu juya zuwa wajen jarumi Musa Yaro yawa to Musa Yaro kai da me kake tunanin sace zuciyar Rakiya Musa Kusi da shi kawai iyakai kaɗai take buƙata masoyanka sun ji daɗi saboda kayi nasara akan samun Rakiya Musa Kusi za mu ga waye zai yi nasara Hamisu Breaker ne zai yi nasara ko kuma Musa Yaro ne ku jira mu har ƙarshen wannan bidiyon za mu ga wane ne zai yi nasara tsakanin su biyan Musa Yaro ko Hamisu Breaker mun gane da rawa dai zakan sace zuciyar Rakiya Musa Kusi to yayi kyau hakan yayi daidai ma to wata kalar rawa ce za ka yi tunda shi Hamisu Breaker kalaman waƙoƙi guda uku muka samu nashi muna son mu samu rawa kala uku taka wanda za ta sace zuciyar Rakiya Musa Kusi
daya. Biyu. Uku kenan. Zuciya da ruhi can ki karbi. A dakata, kai da kace da rawa zaka sace zuciyarta. Ya isa haka. Yanzu muna da makin Hamisu Breaker, muna da makin Musa Yaro, kuma muna da resultal Hamisu Breaker, muna da resultal Musa Yaro. A ƙarshen wannan bidiyon za mu ga kuwa. Wa ya saka mu Hamisu Breaker? A yanzu nan za mu rage maka maki. Haba Alhaji. Za mu rage maka maki Hamisu Breaker. Yanzu nan za mu rage maka maki. Alhaji. A'a sai na rage fa. Dan Allah ni sai na rage makin. Alhaji. Dan Allah Alhaji. Sai na Hada ku Musa Yaro. A'a magana ta ƙare. Ku dukan ku yanzu sai an rage muku maki. Za a rage muku maki gaba ɗayan ku. In yi so makin ku ya tafi daidai a matsayin an rage shi. Sai na rage fa. A magana ta ƙare an rage muku maki Hamisu Breaker da kai da Musa Yaro makin ku ya rage yanzu sai a kiyaye gaba yanda aka sa ku ku yi za ku yi idan ba a tambaye ku ku turo waƙoƙi ko rawa ta ku turo to rakiya Musa Fusi mun san su biyun duka kina son su ina gankar ina kunya burin zuciya duk da cewa an rage musu maki wannan karan farko tambayar farko da aka musu ya kamata ki ba su amsar su da farko za mu fara da Hamisu Breaker Hamisu Breaker ya yi miki kalamai guda uku a tunanin ku su kalamai ne zaki mai da musu wanda za su mai gurbin kalamai uku wanda ya gaya miki don ki gwada mishi kulawa inda kin iya gwada ma mutane kulawa ke ma guda uku muke so kalamai masu daɗi ki gaya ma Hamisu Breaker da za su yi mishi daɗi to kai Hamisu Breaker guda murnar kama na tunda an baka amsar ka yawa mun ji amsar da kika ba Hamisu Breaker yanzu muna jira mu ji amsar da zaki ba Musa Yaro shi rawa ya miki ke ma rawa zaki yi mishi guda uku masu kyau kake wuce guda uku nan iya uku zaki yi rawa masu kyau wanda za su burge Musa Yaro to kai ma ka gwada murnar kama na tunda ta gwada maka rawa irin wanda zai ja hankalin yawwa ko kai fa yanzu mun huce matakin farko yanzu za mu shiga mataki na biyu matakin da za mu tantance wa ta fi so tsakanin kai Musa Yaro da kai Hamisu Breaker a wannan mataki na biyu abinda muke bukata gare ku kai Hamisu Breaker da Musa Yaro muna so ku turo mana fotunan bidiyoyin ku da kuka yi na soyayya da rakiya Musa Fusi a nan ne yan kallo za su gane waye ya samu soyayyar gaskiya da rakiya Musa Fusi dan mu bar mishi ita yawa muna jiran ku ku turo abin ya yi yawa haka hotunan sun yi yawa yanzu ku dakata da ɗaiɗai muke bukata da ɗaiɗai muke bukata yanzu za mu fara tambayar Musa Yaro Niger za mu fara tambayar Musa Yaro kai ka samu tambayar farko tunda ba kai ka fara yin kuskuren farko na biyu ka fara yin kuskure saboda haka kai za a fara yi ma tambaya ta farko a yanzu
to Musa yaro muna jiran ka yanzu ka tu kai kai akwai wata matsala babba a musu breka sai ka jira fa yanzu kai Musa yaro ka turo mana fotunan alakar ku da kai da Rakiya Musa Fusi na soyayya dan mu ida tantancewa mu gani kai zaka yi nasara ko kuma a ha musu breka muna ku dan jira ana kirana alo wace magana manajan Musa Breka ne muna nan tare da shi muna kallon live inda kake yi aha zaka ga mun turo ma sakon alheri Kadiba ka gani ai na ga sako ya shigo 200,200 da aka turo min na menene daga mai girma ha Musa Breka suke bukatan yake a har tambayan shi kafin a tambaye Musa yaro ina gane dai cin hanci aka turo mini Na gaida mai girma ran kai da cin hanci. Kyauta ce kawai ta karin girma idan baka so kuma sai mu karbe abun mu. Ina so na ma isa in ci bun so. Idan hakuri ana kira. Alo da wani ke magana? Limamin waƙan ne. Limamin waƙan ne? Ban gane limamin waƙan ne. Dan lafiya zaka ce limamin wakan ne mun dai wannan wakar wanda ake cewa banafikin kana tare da kai kai haka akai na ji dadin haɗuwa da kai babban jarumi nagode dai zuboi amma zan fi jin dadi idan ka muna wani abu menene kenan Mai girma babban aboki na Musa yaro ya ce a turo ma 400 Kadiba ka gani 400 kware 400 kuma mu ma can hanci ne dan lafiya kaga abin da ya faru kenan kware da gaske muna tare da Musa yaro ma kace Musa yaro ma yana kusan ka ka gaida mun shi ba damuwa amma ya kace 400 ko ta maka kadan ne ba ka so ina na isa in ce bana so dan lafiya to yayi kyau saboda haka a fara da mu mu muke so a fara da mu dan ya hakuri ina samun wani kira this boy this boy alo manajan ha Musa Breka ke magana manajan ha Musa Breka mai girma Breka ya ce ka samu sakon 600 ko ba ka so ne gaskiya ina so 600 da mu za a fara to ku za a fara to yayi kyau ba damuwa dan lafiya in kana gani na yayi ku hakuri kai da Musa yaro da ya fi sauki saboda haka this boy breka ya kashe zai kashe mana kira breka alo limamin wakan ne limamin wakan ne na gane Musa yaro yana shirya ma 800 da mu za a fara ya riga ma ya tura saboda haka da mu za a fara to yanzu da ku za a fara dama da ku aka fara dama da to da ku za a ida mun gode to ba damuwa da ku za a ida yanzu nan amma dan yi hakuri ga yana this boy kaka kashe mun kira this boy Musa yaro zai kashe wannan live akwai rijo ya kashe mun kira wannan karshen bidiyon yaya za ta kaya masoyan ha Musa Breka ko masoyan Jarumi Musa yaro wa zai yi nasara ni dai kam wannan bari in dauke kira nan this boy manajan ha Musa Breka ne Breka ya ce an tura maka miliyan 1 miliyan 1 a fara da miliyan 1 manajan ha Musa Breka yanzu nan za mu fara da ku karkace kuma Musa yaro zaka sa a ina yanzu nan za mu miliyan 1 magana ta kare yanzu nan za mu fara da ku ka dauke kiran nan this boy kaga da 200 this boy dan lafiya ne breka yace 200 this boy 200 breka yace 200 this boy breka yace 200 miliyan 2 kan kashe mana kira da mu za a fara this boy abun nan jama'a wannan rigimar ta fi karfi na kai rigimar nan ta fi ƙarfi ya gaskiya bari in je in kwashe ɗan kuɗin da na samu in yi tafiya ta amma wannan shari'a ta fi ƙarfi na bari mu tattare wannan shari'a an ɗaga ta tsakanin Jarumi ha Musa Breka da Musa yaro za mu dawo a sati na gaba kuma duk mai son ganin cigaban shari'a nan ya biyo wannan tashar tamu ya yi mana likin
sannan idan mun dora sabon video ko da yaushe in kai abu ne zaka ga sabon video yanda za ta ka har musu breaker ne zai nasara ko kuma Musa yaro ni dai abin da yafi karfi na kai na manta wallahi kar ku manta ku yi abu ne ku yi like ku tura ma duk wani wanda ya kamata ya ga wannan rigimar da ake ciki a musu breaker da Musa yaro sai an ji mun na barku lafiya ba don komai aka shirya wannan bidiyon saboda nishadantar da masoyan Hamisu Breka da kuma masoyan Musa Yaro Niger na gaida ku gaba ɗayan ku kuma saboda mu ƙara ƙarfafa ma masoyan su ƙarin gwiwa ci gaba da kallon sabon ayyukan su na rawar Musa Yaro da waƙoƙi na Hamisu Breka masu daɗaɗa zuciyar masoya ba don tsokana ba ba don komai ba don nishadantar da mai kallo na gaida ku kuma wannan na rakiya Musa Fusi ne idan har kin ga wannan bidiyon kyauta ce ta musamman zuwa gare ki kina kokari sosai Najeriya Niger kin je kasashe da yawa saboda ki fito sunan kasar mu ta Niger kai ka bani kauna ne farin ciki ka ji famashin sosan tarishi dan zuciya ta ce ma a jin shi na gaida rakiya Musa Fusi saboda ƙara girman muhimmancin ki a harkar waƙoƙin Hausa na gaida rakiya Musa Fusi